duwan wayo ne fa qur'ani ruwan nan na Allah nan yafi na baturen nan ya fi shi dadi ai ruwan Allah daban ne ba wai na bature ba eh yazo ya dinga shan wani wayin igora in na ma ci abun mun goran a raina mun wayo ma kai ga bature dan masu kudi ka zo kana ka bude ruwa ko yana zuba a banza kana wasa da shi za ku kai dukiya ka ga wannan tankin eh wannan inda ruwan yake yiwa da nan ba alai ni kenan daga ka ban shara sai ka ban wankin moto sai wankin tanki ruwan ma da na sha yanzu sai naje na wanke tankin na fata zuwa gaba abin da sai ya same shi ba na fasha ne haka ba yi da komai don ka zo ka mutu ma a gida fa sai nauyin ratayen ma a wuya zulubin ka baka mai ja ka ce wallahi ba zan mace Allah ta gida ba banza yake mu fi me kai saka yi dani za ku ka bar gidan eh ina ba gidan nan Allah ya kona ni kika aikin wata shida a gidan nan bana biyan kai kafin bawo Allah nan fa ya dauke ni rami ta shi da Allah rami ya gwada musu fa ya gwada mu ƴan uwana zai taimake ni zai bani aiki ni zai bani sana'a mai kyau amma ƙarshe wai kalluwe sana'an da ya ka dan ruwan ma da nake sha ya hana ni talauci hauka ne ka duba girman tankin nan wani ka dai zan wanke yaran ki suna can suna bacci a cikin gida amma ni kullum ce kai ni fa tala kade ni wanda ya san ƴancin kanshi mai izza baka isa ka zo ka samu wani magana a baki bo wanda komin arzikin ka baka isa ka zo ka samu wani magana ba cikin banza aikin wuki duk ina aiki gidan Alhaji sai takura mun ya ce wani sai na zo na yi wani aiki kawai daga shan ruwa fa haka ba wai a ce mun sai na wanke tanki ya zan wanke tankin ban yi musu ba zan wanke tankin zan wanke albashin kwata-kwata nawa ne gaba ɗaya 15,000 ne albashin banza kana kwasan sama da miliyan amma 15,000 kake ba ɗan aikinka kuma ka ce wai kai mai arziki ne ban na je zan je in share zan je in wanke